Barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon za mu yi bayani akan yadda za a yi creating report sheet da dannawa ɗaya. Kamar yadda kuka gani a wannan Microsoft Excel file ɗin ina da list ɗin ɗalibai guda 20. Ga su nan kowane ɗalibi ga registration number nan ga kuma abin da ya samu na a jarabawowinsa complete. A cikin wannan bidiyon complete na yi bayanin yadda za mu yi calculating wannan da yadda muka nemo total average position da kuma yadda muka yi amfani da wannan data ɗin muka yi creating wannan report sheet ɗin gashi nan na ɗaliban guda 20. Da dannawa ɗaya gashi nan kowane ɗalibi sunan shi ya hau kai automatically registration number sa, position ɗinsa da kuma scores ɗin da ya samu duka a ciki. A wannan bidiyon complete na yi bayanin yadda aka yi haka. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda wannan abu aka yi. So da fari gashi na shigo document ɗina a Microsoft Excel. Zan yi amfani da Microsoft Excel kamar yadda na faɗa muku da kuma Microsoft Word. So gashi yanzu muna cikin Microsoft Excel ga list ɗin ɗalibai. A nan gurin ba wani abu na yi ba simple list ne na ɗalibai. Zan ba ku document ɗin a comment section. So gashi nan kamar yadda kuke ganin serial number ne gashi nan serial number sai kawai number 1, 2 gashi nan kuna gani yana sauya har 20 shine kawai list ɗin ɗalibai. Sannan kuma sai sunayensu ga su nan ina da shi. Sannan kuma sai registration number ɗin sunan duka domin data ne. Sannan sai English CA English exam gashi nan wannan ya samu 34/40 wannan 58 wannan gashi nan haka kowa da kowa gashi nan kamar yadda kuke gani nan kuma za mu calculate total tare da ku da kuma grades ɗinsu. Haka muka zo ɓangaren maths gashi nan ɓangaren civic education gashi nan ɓangaren Arabic okay sannan gashi nan ɓangaren health education sannan bayan an gama za a calculate total gaba ɗaya sai average sannan sai kuma position na kowane ɗalibi haka za mu yi calculating. So yanzu za mu fara. Wannan datar like wanda na gaya muku simple dummy data ce ba wai wani wannan kayan gabas bane ba. Bayan ka gama simple za ka danna control T sai ka mayar da shi table gashi kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu fara. Da fari za mu fara calculating total. Yanda ake calculating total a Microsoft Excel za ka zo shi cell ɗin da kake so calculating ka rubuta equal sign sai ka rubuta sum sai ka buɗe bracket ko gashi nan na buɗe bracket sai kai selecting su wanda za ka yi calculating ga su wannan da wannan sai na jawo gashi na yi selecting ɗinsu ga su kuna gani sai in rufe bracket ɗina. Abin da sa kuka ga yanzu yana rubuta wannan abin a hargitse saboda already na sa shi as table ne okay. So gashi nan zan danna enter gashi nan yanzu na yi calculating ɗinsa gabaki ɗaya saboda mai table ne yanzu duka ya yi calculating kamar yadda kuke gani. Na gaya muku kuma in kuna so ku yi simple bayan ka rubuta table ɗin haka misali kamar nan gurin kawai ka yi selecting ɗinsu shi gaba ɗaya table ɗin naka kenan wannan kenan in this case za ka yi selecting ɗin shi gaba ɗaya amma na baku table ɗin kuma a haka za ku gan shi. So yadda aka yi converting abinku to table simple za ka zo ka rubuta misali yanzu ina da table misali gashi names okay sai age misali ina da misali Nura ina da Ahmad ina da misali Abba wannan yana da misali age 12 okay wannan misali 13 wannan misali 14 kamar yadda kuka gani. To simple ina so mai da wannan ya dawo table shine dawo irin wannan kenan saboda misali zan dinga abubuwa ne za ku ga misali ko ba irin naku ba. So yadda za ka yi kawai simple ka danna misali na farkon nan names ko ka selecting ɗinsu gaba ɗaya no cancel ko ka selecting ɗinsu gaba ɗaya okay sai ka danna control T za ka ga fito ma da ka saka tabbatar nan my table as headers. To yanzu kun ga kuma yanzu ya dawo table in ka danna za ka ga shi table design ya ƙaru da sauransu. To simple haka nayi bari in goge wannan gashi nan zan deleting ɗinsa. So a nan gurin gashi ina da ga grades ɗina like daga 0 zuwa 30 mutum ya ci F daga 30 zuwa wannan E haka ga su nan kamar yadda kuka gani ya danganta da kai wanda ka yi preparing za ka sa abinka a haka. So ga list nan zan fara yanzu calculating English total. Zan rubuta equal sign sai in rubuta sum okay sai in buɗe bracket ɗina sai na selecting shi wannan English CA da exam gashi nan za ka yi clicking sai ka yi selecting wannan. So gashi na selecting yanzu English CA da kuma English exam automatically in dai ka yi converting to table haka rubutun ka zai dawo okay sai rufe bracket ɗina gashi nan kuna gani daga sama yawwa gashi nan na buɗe na rufe bracket ɗina sai ka danna enter kana danna enter complete yanzu gashi nan ya hau okay. To yanzu sai yadda za mu yi calculating shi grades okay ma'ana kun ga wannan ya samu 90 kun ga A ne kun ga misali yanzu wannan ya samu 66 kun ga misali B ne haka dai da sauransu duka. To yanzu haka za mu zo mu lissafa. To yanzu zaka zo za mu yi amfani da VLOOKUP okay. Na yi bayanin wannan VLOOKUP ɗin complete a course ɗina na Microsoft Excel. Gashi nan ku duba description akwai link wanda za ku je direct kuna danna link ɗin direct inda zai kai ku zai kawo ku wuri ne kamar haka. Website ce na yi creating ɗinta ga ta nan kuna gani learn.swiftps.ng/courses za ku zo under courses za ku ga Microsoft Excel gashi nan
kuna gani duk abubuwan da za a koya wa mutum tun daga farkon Microsoft Excel gashi nan, working with data analytics and visualization, advanced tools, okay, gashi nan professional application, sannan kuma ga projects nan guda 5. Already a yanzu haka sama da mutum 60 sun yi joining wannan course din. Kuma idan kuna so simple ka shigo ku yi register da Gmail ɗin ko da email and password ku yi enrolling automatically online ba tare da wata matsala ba. Mu koma cikin course ɗin mu. So bayan kun shigo yanzu simple za mu yi amfani da VLOOKUP kuma da na faɗa muku za ku rubuta equal sign sai VLOOKUP, okay, VLOOKUP sai a buɗe bracket zai tambaya na farko lookup value me za a nemo, okay, wannan abun like za a nemo sai kai comma gashi nan nayi clicking ɗinsa shine English total kenan comma sai me sai lookup array wannan ne array ɗin lookup ɗin mu sai kai selecting ɗinsu gaba ɗaya kuna ganin daga sama bayan kayi selecting sai kai locking ɗinsa, okay, ya za ka yi locking saboda me ai ba ma so yanzu wannan ya sauya, okay, always muna so su zama su ne. Misali yanzu zan gwada muku wanda ba mu yi locking ɗin nasa ba, yanzu zan ce kawai a saka ne comma sai column index number za mu yi display wannan column index number kun ga wannan shine 1 wannan 2 sai ka sa 2 a nan gurin gashi sai ka yi comma sannan sai me approximate match sai mun tabbatar ya zama true, okay, ma'ana like sai mun tabbatar wannan ya from 0 to 29 sannan zai zama f haka haka har ƙarshe. Bayan mun yi haka sai ka rufe bracket ɗinka sai ka danna enter. Sai yanzu ka lura za ku ga ai ya mana calculating daidai na iya guda nawa 1 2 3 4 5 6 saboda me wannan nambobin guda 6 ne. Saboda haka yanda ya tashi zuwa next yanzu ya je ya ɗauko wannan ya ɗauko wannan ya ɗauko wannan kun ga nan kuma ba komai shi yasa ya sami error shi yasa nace muku dole sai mun yi locking. Yanzu zan danna control Z, okay, yanzu gashi nan ya fita sai mu dawo wannan ɗin gashi kai highlighting ɗin su wannan G24 ɗin nan to wannan sai kai highlighting ɗin su bari in dawo farkon su gashi zan highlighting ɗin su iya wannan G24 to H29 su ne wannan gasu kun ga in ka duba wannan shine G24 sai ga kuma H29 shine range ɗin sai ka danna function F4, okay, bari mu buɗe muku on screen keyboard ɗina bayan ka yi selecting ɗinsu ga su sai ka danna function F4. A course na duk na bayanin yadda wannan locking ɗin yake da komai ya za ka yi amfani da su. So bayan ka yi locking ɗin nasu simple yanzu ka danna enter yanzu kuma komai ya hau ba tare da mun samu wata matsala ba. Kowane ɗalibi yanzu gashi nan da makin sa yanzu ya fito yadda ya kamata. To yanda muka yi wannan haka za mu zo yanzu mu yi na maths mu yi na civic haka da sauransu. Sai yanzu za mu zo mu ci gaba. For maths shi ma dai same abu za mu fara summing, okay, mu selecting wannan guda biyun gashi na yi da closing bracket ka danna enter mun yi sannan sai shi ma wannan za mu yi is equals to VLOOKUP sai ka buɗe bracket sai ka yi selecting shi wannan ko shi za mu nemo sai comma sai ka selecting su wannan, okay, bayan ka yi selecting ɗinsu sai ka dawo ka yi highlighting ɗinsu function F4 ka yi wannan ɗinsu ka yi locking ɗin sai ka yi comma column index number 2 comma sai true. Za ka iya kawai like kwafar me nake yi, okay, ba lallai gashi nan yanzu shi ma mun yi na maths, okay, sannan za mu je next bari ɗan rage abin nawa saboda komai ya fito tunda dai kun ga yadda muka yi wannan ragowar ma na san insha Allah za ku fuskanta ta haka equal sign sum open bracket ku yi saving civic a wannan da exam mu kulle bracket ɗinmu mu danna enter sannan mu je mu calculating grade ɗinmu is equals to VLOOKUP open bracket lookup value wannan value ɗin civic total kenan shi muke nema a cikin nan gurin gashi nan sannan sai ka yi F4 function F4 mun yi locking ɗinsa sai ka yi comma sai 2 sai comma sai true sai ka rufe bracket gashi nan shi ma mun yi da civic education yanzu sai wanda ya rage mana shine na Arabic ko equals sign sum sai ka selecting shi Arabic CA da Arabic exam ko sai ka rufe bracket sai ka danna enter gashi nan yayi sannan sai mu zo shi ma grade equal sign VLOOKUP, okay, lookup value shine na Arabic total ɗin comma lookup array shine wannan array ɗin namu ka yi selecting su wannan ɗin function F4 mun yi locking ɗinsu comma 2 comma true gashi nan sai ka rufe bracket ɗinka sai ka danna enter sai in saura last na ƙarshe kenan health education equal sign sum open bracket mu calculating wannan gashi na health education close bracket enter sannan mu zo mu calculating
wannan VLOOKUP. So bayan ka yi nan, sannan shi ma za mu zo mu selecting wannan mu yi comma, sannan mu zo mu selecting wannan, okay. Yawwa function F4 tunda duk ɗaya ne, sai ka yi comma, sai 2, sai comma, sai true. Gashi nan kuna gani mun yi. So wannan kenan, bayan ka gama mu danna enter, yanzu kun ga mun samu abin da muke so. So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da muke so. So gashi nan kuna gani, yanzu bayan ka yi calculating kowa grades ɗin da ya samu, gashi nan maths total ko maths exam da waye da waye da waye, komai da komai mun gama. Sai me? Sai kuma mai calculating total. Yadda za ka yi calculating total kamar yadda muke gani, bari na fito da abin sosai. Simple za ka zo nan gurin sai mu danna equal sign ko shi ma dai sum ɗin ne, sai mu buɗe bracket. Shi kuma za mu ɗauko iya total ɗin nan za mu ɗauko ko, za mu zo mu fara danna total ɗin English, ga English total za mu danna, sai mu danna comma, kuna gani gashi nan English total, sai mu danna maths total, gashi nan ya hau comma, civic total comma, Arabic total comma, sai me? Sai health education ko, sai health education comma. Yawwa, simple zai bari in zo in rubuta ta nan. Okay, at buɗe, in ƙara buɗewa kai, health education HE underscore, gashi nan HE total, no, okay, H.E total. Yawwa, shikenan, sai mu rufe abinmu, gashi nan, sai mu rufe bracket. So gashi nan yanzu gaba ɗaya mun nemo total na waɗannan, okay. Gashi nan yadda mun nemo total na waɗannan, kun gani wannan shine total ɗin mu gabaki ɗaya. Sannan idan kana so ka nemo average, simple wannan formula ce, bari mu yi copy ta, Control C, sai ka dawo nan, no, sai ka dawo nan, sai ka yi pasting formula ɗin, amma nan gurin sai ka cire shi daga sum, sai ya dawo average. Okay, sai ya dawo average, sai ka danna enter, yanzu gashi nan mun samu average na nambobin mu. Okay, ka tabbatar yanzu ka zo ka yi selecting wannan average ɗin, sai ka zo sai ka danna nan, kun gane, ka bar shi like to one decimal place, saboda in ba haka za ka iya zuwa ka je bayan ka sa report ɗin naka yanzu ka ga ya zama nambobi ɗaruruwa. Okay, sai yanzu saura position. Yadda za mu yi calculating position shine za ka zo ka yi right clicking, ka zo ka selecting wannan average ɗin, sai ka yi right click. Idan ka yi right click, okay, gashi nan mun yi selecting, sai ka yi right clicking. Bayan ka yi right clicking sai ka zo ka danna sort, sai ka yi by largest to smallest, okay. To shine za ka ga na ɗaya gashi nan shine ya kowa average, haka har na ƙarshe. To simple, bayan ka yi haka za ka zo ka rubuta equal sign. Misali yanzu bari mu gani. Yawwa, to yanzu gashi nan mun yi. So yanzu sai mu zo sai mu rubuta position. Mun san wannan ne ɗaya, haka har ƙarshe. So simple za ka zo ka rubuta first a nan. Bari ɗan ƙaro girman rubutun abin a, bari ɗan ƙaro girman rubutun. In dawo nan, in dawo sama ko, zan rubuta first one, sai kuma ST, ko small letters 1 ST. To yanzu sai ka zo sai ka yi selecting iya wannan ST ɗin, ka zo ka yi selecting ɗinsu, ga su na yi selecting, sai ka danna control 1, control sai 1. Bayan ka danna control 1 gashi nan, za ka ga superscript shine zai fito a sama, iya wannan ST ɗin da muka selecting, sai ka danna OK. So yanzu kun ganta nan gashi nan ta fito a sama, gashi nan ST simple, sai ka zo ka jawo ragowar, gashi nan daga 1 zuwa na 20. To yanzu kun ga mun samu datar da muke so. Kowane ɗalibi yanzu muna da sunansa, registration number sa, abin da ya samu a English haka, CA da waye da waye, komai da komai yanzu gashi nan. Yanzu kuma za mu kawo Microsoft Word domin mu yi creating report sheet ɗin. To yanzu haka zan buɗe like a Microsoft Word ɗina. Gashi nan na buɗe Microsoft Word ɗina, simple zan zo. Zan fara kawai da simple abu zan yi, ko kuma mu je, dai, student name,
student class ko student name, bari mu gani number misali in class ko za mu iya haka, which is equals to 20 ko in this case, sai mu rubuta position, za mu iya rubuta session which is equals to misali 2025/2026 shine session din ko. To bayan mun yi haka yanzu kuma sai me, za mu zo kuma yanzu mu rubuta table ko wanda zai ɗau su wannan abubuwan da aka zo under insert table. Bari mu gani, kun ga muna da serial number ko, sai sunan course, sai CA na course, sai exam na course, sai total, sai grade. Kun ga haka muke buƙata ko. So gashi nan yanzu na rubuta, bari in zo ɗan jawo shi ƙas. So kun ga ina da buƙatar like serial number ko, sai subject, bayan subject sannan sai CA, sai exam, sai total, sai grade ko. Yanzu kun ga muna da number 1 2 3 4, ina ji can guda 5 ne ko, simple zo mu ƙara guda ɗaya. A nan gurin ina da English, a nan gurin ina da maths, a nan gurin ina da, bari in koma nan ɗin kar na mistake, ina da civic, Arabic, health education ko, civic, Arabic, health education. So gashi nan iya abin da za mu rubuta a nan kenan, sai ka sauko ƙasa, sai ka zo misali yanzu sai mu sa total abin da ɗalibi ya samu, bayan total kuma sai mu rubuta average, na kuma a nan za mu rubuta average ɗin da ɗalibi ya samu. Okay, so za ku ga report ɗin namu ba wani kyau yayi ba, so amma dai duka dai abin da muke buƙata yayi. Okay, yawwa gashi nan yanzu in mun ga dama za mu iya zuwa nan simple, yanzu ka zo misali yanzu mu rubuta, mu sa tab a nan, mu ɗan buɗa shi position, mu bar shi haka da sauransu. Wannan yanzu mu selecting ɗinsu gaba ɗaya, bold them, dan ƙara musu girma, yawwa gashi nan. Sannan sai wajen subject ɗin nan ko layin saman nan, mai bolding ɗinsu mu ƙara musu girma, mu centralizing ɗinsu, haka shi ma wannan layukan, ban sa 5 ɗin a nan ba, mai bolding ɗinsa shi ma mu dawo da shi tsakiya. So su masu English su iya bolding ɗinsu za mu yi, sannan su kuma nan gurin za mu ƙara musu girma, mai bolding ɗinsu da sauransu. To yanzu gashi nan mun yi, sannan sai total za mu ƙara mai girma shi ma saboda abin da za mu sa a gurin muna so ya fito sosai. So wannan shine like report sheet ɗin kowane ɗalibi. Bari in ɗan sauko nan gurin daga sama na rubuta report sheet, bari mai da shi tsakiya, control E na mai da shi tsakiya, na yi selecting, na ƙara mai girma, na ja layi. So gashi nan yanzu yadda za mu yi creating, za ka zo yanzu bayan ka tabbatar ka kammala wannan komai da komai yayi, sai ka zo under file save as ko, idan na browse yanzu zan je desktop ɗina. Okay, bari in sa mai suna tutorial, ka tabbatar ka yi saving ɗin shi excel file ɗin naka wannan. Okay, a inda ka san za ka gan shi. Okay, gashi nan yanzu na saving ɗin tutorial waye da sauransu. Sai ka dawo Microsoft Word ɗinka, sai ka zo under mailings, sai ka danna select recipient, sai ka danna use an existing list, sai ka koma nan inda kai save abinka, gashi nan tutorial ko, sai ka danna open, gashi nan sai ka zaɓi na farkon nan, sai ka danna okay. Sai bayan ka zaɓi na farko yanzu gashi nan komai da komai ya ƙaru, gashi nan komai da komai ya ƙaru. So bayan komai da komai ya ƙaru, kowane ɗalibi da kuka gani yanzu idan muka kalla za mu ga muna da serial number a nan gurin. To yanzu ɗalibin nan kun ga iya na farkon nan 1 Aisha Bello tana da registration number, tana da wannan ko, na manta ba sa registration number ba anan. So let me just add it, student name ko, sai bari in sa kawai reg number. Okay, kowanne student yana da suna, reg number da sauransu.
to za mu yi amfani da mail match. Okay, yanzu bayan ka yi importing wannan abin ta hanyar nan gurin, simple sai ka zo kun ga a student name ko, to kawai sai ka zo instead of yanzu ka zo ka rubuta manually ka dinga yi wa ɗalibai one by one, ba haka ba, no. Kawai sai ka zo tunda mun riga mun yi importing list din, sai ka zo under nan name, to yanzu kowane ɗalibi sunansa ne zai fito a nan gurin. Registration number sai ka zo sai ka danna insert, gashi na registration number, sai student class ko kun ga shi wannan dama default ne ko, misali yan misali like kamar maybe SS2A, kun gane yan class ɗin ga ajin su nan, position sai ka zo sai ka sa position ɗin wannan ɗalibin, gashi nan zaka zo daga can ƙasa ga position nan sai ka sa, to yanzu automatically position ɗinsa ne zai hau nan gurin. Okay, so gashi nan yanzu bayan mun sa, kun ga yanzu mun yi amfani da name, mun yi amfani da registration number, mun yi amfani da position. So yanzu sai mu zo a within nan gurin, kun ga za mu sa English CA, za mu sa a nan gurin, sai ka zo under nan gashi nan English CA, shi sa na yi su one by one. Okay, a nan gurin kuma me za mu sa English exam, sai ka zo English exam, a nan gurin fa English total, sai ka zo English total, a nan gurin fa English grade, sai ka zo English grade. To yanzu mun gama da na English, haka za mu zo mu yi wa na maths shi ma, maths CA, maths exam, maths total, sannan sai me maths grade. Bayan mun yi haka sannan sai mu zo under civic, civic CA, civic exam, civic total, sannan sai civic grade. Nan gurin za mu zo mu rubuta Arabic CA, Arabic exam, Arabic total, Arabic grade. Haka za mu zo kan health education, CA health education exam, health education total, health education, wannan gashi nan health education grade, sannan sai total na kowane ɗalibi, kare da mun yi calculating total ga total nan, sannan sai average shi ma mun yi calculating average, wani da mun sa position a nan. To yanzu da mun yi running ɗinsa, kowane ɗalibi da kuka gani a nan gurin sunansa zai hau kan takarda ɗaya da registration number sa, abin da ya samu duka a nan gurin da grades, komai da komai zai hau da dannawa ɗaya. So ba sai ka zo kana ta yi manually ɗalibai da yawa kana ta shigarwa hannu da hannu, wannan an gama wannan. Yanzu gashi nan bayan ka tabbatar ka sa komai in place, gashi ka gama gyara inda ka sa kaloli da sauransu, misali nan ina son yanzu in sa kala a nan, gashi nan simple kai selecting. Okay, ka canza abin kala. Okay, ka dai dan sassa abubuwan da kake so. Bayan duk ka gama gyare-gyaren ka da za ka yi da lokacin makarantar ku a sama da komai da komai, kawai sai ka zo a under mailings din daga gefe za ka ga finish and match, sai ka zo sai ka bar gashi finish and match, edit individual document, sai ka bar shi a all din, sai ka danna okay. Kana danna okay yanzu gashi nan yayi running komai da komai yanzu ya, kun ga ta farkon nan Aisha Bello registration number 24006, gata nan 24006 Aisha Bello, bisa samu English 3458, mun ka zuwa gashi nan 3458, gashi nan 92 total, ga grade na A, gashi nan komai da komai da kuka gani ga average ya fito. Haka ga aka zo na biyu, kun gani gaba ɗaya ɗaliban kun ga yanzu me, gashi nan abin mu guda 28, yanzu gashi nan kowa ya fito. Amma ban san inda aka samu wannan ragowa 28 ɗin ba, mun samu error. Okay, error da muka samu shine wannan, yayi calculating har da wannan rubutuka. Yes, saboda wannan layuka in ka duba a nan iya 20 ne, 21, 22 sai kuma wannan guda 6 shine guda 28, saboda ka tabbatar iya data ka ita ce a jikin wannan like document din. Okay, so gashi nan simple zaka iya dai zuwa, ba wani abu bane ba. Yanzu gashi nan muka zo, kun ga wannan dama shine position number 20, gashi nan kuna gani simple yanzu zaka iya zuwa yanzu sai ka zo kawai ka goge waɗannan ya suke da suna, sai ka zo ka goge waɗannan pages din, dan na backspace. Yanzu gashi nan gaba ɗaya na goge su. Average sai ka zo sai ka sa average ɗinka, so yanzu gashi nan complete ya dawo page 20 kamar yadda kuke gani. A nan gurin mutum zai zo da abin da zai rubuta ya rubuta 60, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z. So wannan shine yanzu yadda aka yi. Yanzu da ka danna Ctrl P ka gwada printing kenan, kun gani kowane ɗalibi yanzu gashi ɗalibi na farko, kun ga me, gashi nan kawai iya data ne suke sauyawa, gashi nan iya data ne kawai suke sauyawa, amma like template iri ɗaya ne, komai da komai na kowane ɗalibi ya fito a lokaci ɗaya ba tare da wata matsala ba. Simple yanzu zaka iya printing ka raba wa ɗalibanka, shikenan ka gama aikin ka a nan gurin a lokaci ɗaya. To wannan haka ake abu cikin sauƙi, ba sai ka zo kana ta shigar da sunan ɗalibai one by one kai wuni kana aiki ba. Kun ga yanzu dannawa ɗaya muka yi komai ya fito, gashi nan kamar yadda kuke gani.